turo ka ne don kai addinin Allah. Duk wata kadara da ka tara a duniya, masallaci yana wulakance a duniya, a gabanka ka zama banzan banza. Allah ya tsare. Allah ya ce mu karasa wa'annan ayoyi guda uku mu tashi da lokacin karshe. Ya ce ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم العمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Allah ya ce alam ya'ani lillazina amanu, wai har yanzu lokaci bai yi ba ga masu imani an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi, zuciyarsu ta ji tsoro ta kyautata wajen bautan Allah, wajen ambaton Allah. Wai har yanzu lokaci bai maka ba da ya kamata ka cire kyashi, ka cire ganin gari, ka cire tsammani, ka cire zato, ka cire jinkiri wajen taimakawa addini. Har yanzu lokacin wannan yayin bai wuce maka ba. Yasa Allah ya ce wa alam ya'ani lil ladina amanu, shin har yanzu bai isa bai lokacin da ai nazarin a waye kan wannan lamari bai yi ba ga masu imani an takhsha qulubuhum li dhikrillahi, akan zuciyarsu ta ji tsoron Allah wajen ambatan Allah nan, wa ma nazala min alhaqi, da abin da na saukar na gaskiyar nan alqur'ani har yanzu yayin shi bai yi a gurin mutane ba. Ashe wannan yayi da suke ba tsohon yayi bane, ba su san cewa sabon yayi ne, wayewa a addinance ya zo ba. Wala yakunu kallazina utul kitaba, kada su zamo daga cikin irin waɗanda aka taɓa ba littafi a baya suka ji kyashi kan addini. Har yanzu lokacin su waye bai yi musu ba. Min qablu, waɗanda suka wuce a can farko, fa qala alaihimul amadu, lokuta ya ja musu nisa. Tun lokacin da ya kamata a taimaki addini ana ganin bari dai sai sati mai zuwa, bari dai sai wata mai zuwa, bari dai sai shekara mai zuwa, bari sai bayan shekaru 3 masu zuwa, bari sai bayan shekaru 20 masu zuwa, kullum haka dai ake gani dai, bari dai sai nan gaba. Ashe kuwa har yanzu lokaci bai yi ba. Waɗanda suka zo a bayan mu sun yi irin wannan rayuwa, fa tsala alaihimul amadu, lokaci ya jajjagare su, suna ganin bari dai sai nan gaba sa yi. Faqasat qulubuhum, zuciyarsu ta bushe daga baya, tun suna ganin za su taimaka suka shiga da mu bari kawai. Zuciyarsu ta bushe suka kuma ba su taimaki addinin ba matsala. Allah ya ce wa kathirun minhum fasiqun, kuma mafi yawancin su ƴan iska ne. Haka ba duk wanda kaga yana yawan jin kyashin taimakon addini, to na rantse da Allah za ka ga ana zuwa wajen iskanci shi yake fara liki. Allah ya kyauta. Allah ya ce اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. Allah ya ce i'lamu, ku sani fa jama'a, annallaha, shi Allah da yake kiran ku sa kafa biyu cikin addininsa, ku daina sa ɗaya a waje kafa ɗaya a ciki, shiga motar ba kawai, ku daina yin irin haka. Yuhyil arda ba'da mautiha, shi ke raya ƙasa bayan ta mutu. Kada bayyana lakum al-ayat, ni Allah na riga na muku warware da ayoyi, la'allakum ta'qiluna, dan ku fahimta. Kaza Allah ya karanta masu cewa Qur'ani ya dunkule yake, yace na riga na yi warware da ayoyi dan ku fahimta. Sai wani yace duk da haka a dunkulen yake. Allah ya kyauta. Allah ya ce, mu karanta aya ta ƙarshe ce, innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqridullaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Allah ya ce innal musaddiqina, lallai masu yawan sadaka maza, wal musaddiqati, da masu yawan sadaka mata, wa'annan mutum biyu da kaji Allah safa, wa aqradullaha, suka ba Allah rance, suka ɗauki kuɗin su wajen agaza ma addini, karance kyakkyawa. Allah ya ce ni na sha alwashin yudha'afu lahum, zan ninninka musu,
walahum ajrun karim, kuma suna da lada babba. Gaba ɗaya wannan sura an ka lura tana koran dan mako daga addini ne. Mutum mai mako kan addini wallahi tana tura shi bakin gate ne. Allah ya tsare mu. Saboda haka mu gyara kanmu, mu kula da addini. Addini yana buƙatan agaji, a agaza masa. Duk sanda ka ga wani abu da ya shafi addini, yi kokari a yi da kai, ka sa kuɗinka, ka je a yi da kanka. Aka zo za a aiki har da kai sa hannunka. In baka da kuɗi ka yi da hannunka ɗai, in kana da kuɗin ka sa a hannunka kuma ka sa kuɗinka. Wannan shine isharar da ayoyin suke nuna mana. In ka zama a addini kana jin ƙyashi, kana jajja da baya, haka fara shakku, har bururruka suka zo buri ya anshe kuɗin, to za fa ka dawo a lahira baka da komai. Abinda ka bayar a duniya shine zaka cira a lahira. Baka shiga banki ka sa kuɗi ba, kana ta yawo da ATM, kaga ba ran da zaka cire kuɗi. Allah ya kyauta. Saboda haka sai mu tsaya anan. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Da akwai mai wani tambaya cikin ayoyin da muka karanta sai ya tambaya mu, kuma babu sai mai addu'a. babu makaranci falaki da nasi. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga dukkanin sharrin da muka sani da wanda ma ba mu sani ba. إن الذين آمنوا يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana dukkanin ƙofofi, kuma ya ba mu ikon agaza mu addinin shi 100% da lokacin mu da lafiyar mu da rayuwar mu da kuɗin mu ya zamo daga mun ci abinci to karshen su suna tunkaran wajen agaza mu addini ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana ƙofofin arziki, ya tsare mu daga ƙofofin sharri. Allah ya buɗe mana, Allah ya kare mu. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. wannan satin mun samu akasi ba mu samu mun yi karatu wani kwana biyu, da yanzu mun ce mun mai da karatu iya kwana 3 ne a sati: Alhamis, Juma'a, Asabar. ba ga wani asabar wani ba iya kwana ɗaya muka yi. Ko an yi plasta ba yanar jimuri.